ba haushe ya dan uwan kawo Soran gida, yi bacca ta huwa, are a ce lagari a ce mudu, namaste, ainihin ne gidan yawan ke daɗi babban minista. Lakaka! Hausa ce na tun da inda na rage jin Hausa. Auna sun ba za ka taɓa rikewa ba saboda ai can kaɗan ba za ka haɗa shi da nan ba. Sannan naku babu wuta. Sai ku ta fama, yanzu rabin ma da naga an kawo wuta an kai tashi. Amma kan na sana aiki take kusa da ƙarshen fuska kamar da irin nawa ba. Wallahi da ni da ni sa irin kayan manyan kayan nan naku ku saba. Ai mu mutunci ne, mu wannan tun daga kaka da kakanni ne. Ban ga da ka fito. Salamu alaikum. Madan tana nan? Tana. Babban minista shi ne yana da aiki. Yana ta waje. Babban minista da kika sani. Wurin da ke minista. Kowa marje ne da yake. Dole mu kuskusu na mu. Kuti ne zan da bi ta ne. Sani. An mato ke ai za ki ci arziki ke ba arzikin nan. Kin mato ta nan. Annai, Bangal Dos, Bakarabatos. Wa masha Allah ga ma yaya nan zuwa. Namaste bai ya ta huta. Yau ne yaya. Wannan ne kile kun kalli sai zuba mun ƙarya suke ta kila ma ƴan dankan. Wannan fa daga ina. Sun da sai ƙarya suke ta zuba wata kila ma ƴan yaudara. Da inda muke wannan direct ya zo na rako shi na kawo shi gurin ka ni amma kana ba ruwa na ni ba haushi ya dawo. Dan uwan kawo.